Neteller, Skrill ko kuma na ce money bookers. Platforms ne da zaka iya amfani da su wajen hada-hadar kudaden kasan waje, irin su pounds, dala, euro, kai har ma da kudaden sauran kasashe tun daga nan Afirka zuwa dai Turai da bangarorin Larabawa haka. To a yayin da waɗansu ke amfani da wannan platforms ɗin wajen biyan kuɗin makaranta, waɗansu na amfani da su ne wajen kamar juya kudaden su ko kuma da sigar kasuwanci. To kuma dai menene dalilin ka na yin amfani da Skrill ko kuma Neteller? Idan har ka kauce wa ka'idojin da suka shimfiɗa, walau a cikin sani ko kuma rashin sani, to za ka iya tarar da restriction na temporary ko kuma permanent closure na account ɗin naka. To a yau za mu duba dalilan da za su iya saka Skrill ko kuma Neteller su rufe maka account ɗin naka, wanda zai baka sata amsa na yadda ya kamata ka yi amfani da su ba tare da ka samu wata matsala ba. Sannan kuma zan yi bayani akan abin da ya kamata ka yi idan har mai faruwa ta faru, wato sun rufe maka account na temporary ko kuma permanent. Da farko dai za mu fara da abubuwan da ya kamata ka kiyaye domin ya kasance ka tsirar da account ɗinka daga samun matsala na restriction. Abu na farko da ya kamata ka mai da hankali a kai shine bin ƙa'idoji da sharaɗan da suka gindaya, abin da ake kira da terms and conditions. Waɗannan kusan terms and conditions su ne abin da za ka fara talawa yayin da ka je yin rijista da Skrill ko kuma Neteller. Kana gama cika information ɗinka a ƙasa za su baka dama ka yi accepted ɗin terms and conditions ɗin nasu. Wannan accepting ɗin da kai yana mazaunin kamar kayi signature ne, kayi signing cewa duk wata ka'ida da suka gindaya za ka bi. Sannan kuma idan kai clicking akan shi kansa terms and conditions ɗin, zai kai ka wani sashi wanda duk wata ka'ida da wani sharaɗi nasu za ka gansa a nan. To don haka duk da dai ba mu tsaya mu karanta terms and conditions, to amma waɗannan ya kamata mu daure mu karanta terms and conditions nasu. Na gaba kuma shine wajen deposit. Ya kamata mu kiyaye amfani da katin da ba namu ba. Shine katin da ake ce mai third party card. Katin da ba namu ba, a jiki zaka ga tunda kowanne kati yawanci ana rubuta sunanka a jiki. To idan har lokacin da suka tashi verification, irin verification din da suke yi lokaci zuwa lokaci, domin tun sanda zaka yi register za su ce ma lokaci zuwa lokaci za su zo karban bayananka. To idan har suka zo wannan binciken suka tara kuma katin da kai amfani da shi, suka nemi ka tura musu hoto, ka tura musu hoton katin da ba wai rubutun sunanka ne a jiki ba, to wannan zai ba ka matsala gaskiya, domin a take anan za su yi closing din wannan account din naka na Skrill ko kuma Neteller. Na gaba kuma shine wajen amfani da VPN, wanda ake ce mai virtual private network. VPN wata manhaja ce, application wanda zaka iya amfani da ita domin ka ɓoye bayanan wayanka. To kuma platforms na hada-hada kuɗi yawanci suna so ya kasance za su iya control ɗin bayananka, ya kasance duk wani bayani da suke nema daga gare ka sun samu. To shi kuma VPN saboda zai hana su samun wannan asalin bayanin da suka zo nema a wajenka, to shi sa ba sa so ya kasance kai amfani da shi. Kuma inda kai amfani da VPN za su gane. Sannan shi abin da VPN yake yana banda zai canza information ɗin wayanka da kuma shi kansa IP address ɗinka, zai iya canja ma wato location ɗinka. Ma'ana su dinga ganin ka, maimakon su ganka a ƙasa kaza sai su ganka a ƙasa daban. To wannan zai iya baka matsala idan kuma suka gano kana amfani da VPN, close ɗin account suke permanently. Na gaba shine wajen amfani da proxy server. Kamar dai yadda muka magana akan VPN, proxy server shi ma wasu lambobi ne wanda za ka iya amfani da su saboda su ɓoye bayananka na asali. Kamar dai yadda VPN yake amfani, haka proxy server yake amfani. To idan haka na amfani da proxy, shi ma ya kamata ka guji amfani da shi idan har lokaci yayi da za ka shiga cikin app ɗinka ko kuma website ɗinsu na Skrill. Na gaba shine incognito mode. Duk dai a jerin VPN da proxy, incognito mode shi ma dai kamar ragowar yana ɓoye bayananka. To amma duk da bai kai VPN da proxy karfi ba, amma shi ma zai iya ba da gagarumar gudunmawa wajen sakawa a kulle account ɗinka na Skrill ko kuma Neteller yayin da system ɗin nasu suka gano. Abu na gaba da ya kamata ka kiyaye shine kamar saka incorrect password.
mun san da cewa Skrill ko Neteller a cikin terms and condition ɗinsu akwai inda suke magana cewa ba su cika son kana saving ɗin password ɗinka akan browser wayar da kai amfani da ita ba. Sun fi son ya kasance duk sanda zaka shiga a lokacin zaka yi login ka sa information ɗinka idan ka gama ba tare da kai saving ɗinsu ba. To amma wannan abin idan muka ce za mu bi wani lokacin kuma za mu iya zuwa mu dinga forgetting ɗin password ɗin. To a yayin da ya kasance ka yi forgetting ɗin password ɗinka wajen login zai dinga sama incorrect password. To idan ya sama incorrect ɗaya ka sake gwada ya sake sama incorrect, to kai haƙuri kai resetting ɗin password ɗin naka, domin idan ka ci gaba da sakawa za a ma temporary restriction wanda daga nan zai iya bayuwa har zuwa permanent ma idan ba a yi hankali ba. To abu na gaba da ya kamata mu sani shine account na Neteller da Skrill rainansa ake yi. Ana rainon account ɗin ne tun daga ɓangaren adadin kuɗin da zaka iya sakawa har zuwa irin yawan transaction ɗin da zaka iya performing. Idan muka tsaya akan adadin kuɗin da zaka iya sawa, muna magana ne akan a misali yau ya kasance zaka transaction na $100, lokaci ɗaya sai ka koma transaction na $1000. To kaga ka riga ka sabo wa account ɗinka da $100. To su kuma za su yi zaton wannan shine iya tattalin arzikinka. To a yayin da lokaci guda kuma ka je ka yi transaction na $1000, za su ga ai wannan ya wuce rancin kuɗaɗen da ka saba harka da su. To a ina ka samu wannan kuɗaɗen? To wannan abin zai iya bayuwa na restriction, wato temporary ko kuma permanent, duk ba inda ba za ta iya yiwuwa ba. Na biyun kuwa shine yawan transaction da zaka iya performing duk dai a sashi na rainon account ɗinka. Misali mu ɗauka kana transaction kamar guda 30 a wata, lokaci ɗaya kawai wani watan sai ka koma ka transaction guda 90 ko kuma 100 da wani abu ma. To kaga ka saba wa yanda tsarin account ɗinka yanda ka saba mai da shi. To kaga wannan shi ma zai iya triggering ɗin system ɗinsu ya kasance an yi flagging ɗin account ɗinka by robot, ya kasance ko har kamar ko kuma irin employee nasu ya zo ya yi review akan account ɗinka ya gano cewa gaskiya bai cancanta su bari ka ci gaba da amfani da account ɗin nan ba. To musamman ma idan ya kasance sabon account kake amfani da shi, sabon account ya fi risk na closing akan account ɗin da ya daɗe. Shi yasa demo kai raina account ɗinka, demo ƙarfinsa zai ƙara ƙaruwa lokaci zuwa lokaci, saboda demo za su ƙara trusting ɗinka su platform ɗin kenan. To banda ɓangaren rainon account, ya kamata ya kasance idan lokacin da zaka ba da bayanan da Skrill suka nema, walau lokacin da zaka yi register ko kuma bayan ka yi register, irin bayanan da za su zo su karɓa lokaci zuwa lokaci, to ya kamata a ce duk bayanan da zaka bayar ya kasance sahihan bayanai ka bayar. Kakka ce wai zaka amfani da ID card na jabu ko kuma ka ba da wani document na jabu ko kuma ka je ka editing ko kuma photoshop. To wannan duk za su iya baka matsalar closing ɗin account. Sannan kuma duk sanda zaka shiga cikin app na Skrill ko kuma Neteller, ka yi kokari ka rage yawan wayoyin da zaka dinga shiga da su ko kuma browser da zaka shiga da su ko kuma sim card din da zaka shiga da su, saboda za su iya canja ma IP address ɗinka, musamman ma waya ya kasance ka yi login a waccan wayar sannan kuma ka ƙara koma an jima ka sake login a wata wayar, ko kuma yanzu ka yi amfani da line ka na MTN an jima ka yi amfani da line ka na Airtel. To IP address ɗinka zai dinga canjawa, kuma demo suka gano kana amfani da IP address daban-daban, demo yiwuwar su kulle ma account, kamar da yanda case ɗin yake a ɓangaren masu amfani da VPN, proxy ko kuma incognito mode. Abu na gaba kuma shine ya kasance duk sanda zaka shiga application ɗinka na Skrill ko kuma website ɗinsu, to ya kasance ka shiga ne da dalili, maybe zaka transaction ko kuma dai ka duba wani abu mai muhimmanci ka fita. Ka daina cewa wai zaka dinga shiga ko da yaushe kawai dai ka shiga ka fita kawai ba tare da kai wani abu ba, saboda lokaci zuwa lokaci wannan zai iya sawa wani lokacin ba tare da ka sani ba IP address ɗinka na wayanka ya canja ko kuma akwai VPN akai, ya sa ka shiga ka yi exposing ɗin kanka ga closing ɗin account. To shi yasa ya kamata idan duk sanda zaka shiga kasance akwai wani dalilin da zai kai ka. Sannan kuma na gaba shine ya kasance idan zaka yi withdrawal ko kuma zaka yi transaction da mutane, ka guji yin transaction da mutane daban-daban masu yawa daban-daban, saboda wani lokacin za su buƙaci ka ba su
information ko kuma bayani akan menene alakarka da waɗannan mutanen da kake ta tura musu kuɗi daban-daban, wanda wannan zai iya sa su daina yarda da kai har su yi ƙoƙarin kulle account ɗinka. Na gaba kuma shine ya kasance daidai a ɓangaren transaction, ya kasance ka dinga ta'ammali da trusted merchant ɗinsu wajen transaction. Ma'ana kamfanukan da suka yarda da su, musamman ma wanda zaka same su a list na merchant ɗinsu, to ya kasance sun zama priority a gare ka fiye da merchant wanda ba su riga sai recognizing ba. Ya kasance idan zaka transaction platforms irin su Paybis haka, ya kasance da su zaka dinga amfani. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za su iya taimaka maka wajen yin amfani da account naka ba tare da wata matsala ba. Sai dai idan har matsala kuma ta riga ta faru, walau sun yi suspending ɗinka ko kuma sun yi permanently closing ɗin account ɗinka, to hanyar kuɓuta ita ce ta hanyar ba da bayanan da suka nema. Idan kuma har ba su nemi wani bayani daga gare ka ba, to ya kamata kai contacting ɗin support ɗinsu domin ka ji abubuwan dalilin da yasa suka yi closing ɗin account ɗinka ko kuma abubuwan da za su nema wajen su buɗe ma account ɗin naka, tunda dai dalili ba su cika faɗa ba. Sai dai kuma wani abu da bai kamata a manta da shi ba shine Neteller ko kuma Skrill ba wai bankuna bane ba, e-wallet ne. Sannan kuma suna da damar su saki ko kuma su rike kuɗaɗenka idan har suka kulle account naka, domin yana nan a cikin terms and condition nasu. To wannan shi yasa ya kamata a ce kai avoiding din barin kuɗaɗe maƙudai a cikin account ɗinka. Sannan idan da halin transaction ya kasance kai ka fi considering ɗin international transaction akan direct deposit, domin haka ma zai rage yiwuwar rike kuɗaɗen naka. To da fatan waɗannan za su taimaka mana wajen yin amfani da Skrill da Neteller yadda ya kamata, sannan ba tare da wata matsala ba. Sai mu haɗu a bidiyo nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.